kai dalla dan kila sauran dalla wai ka mata me yake ne me kake ci a watan azumin sama a watan azumin kai da rana tsage kaga ya kazo dan kilas azumi fa ake yi azumi fa ake dan kilas azumi da rana tsage a'a ina zuwa wanda ka ci dai Allah ya yafe ma domin ka ci a rahin sani amma wanda bai ƙara shiga cikin ka ba ka tofar da shi ka hadiye mana kana kokarin hadiye ana magana ka tofar da shi kana nufin azumi ake na manta ba ba wallahi to yanzu na tuna ma wanda ya shiga cikin ka shine rabon ka wannan da bai shiga ba ka tofar da shi tofar ai wallahi na cinewa Allah ko ruwa an samu dan sha a'a wanda ka ci a rahin sani karfe 8 amma fan kai ruwa yanzu to wannan kuma ganganci ne yawwa wanda dai ka ci ka ci halal Allah gyara mana kuma